Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah yake ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Amma har yau har gobe dai kamar kullum kamar yadda aka saba muna tallata muku group namu na VIP ga masu buƙatar su shiga directly to insha Allah za ku yi mana magana akan lambar nan da take screen din pastor nan a domin ku shiga cikin group namu na VIP wanda za ku na kallon fina-finan India fasarar Hausa da kuma series fasarar Hausa na India kama daga kan fim din Shoma Yar Amana, Shomin Iko, Jinin Azaba da dai shauransu. Insha Allah za ku na samun fina-finan series da kuma normal film wanda ba series ba kamar dai wannan. To wannan ma sabon fim ne wanda yau din nan muka sake shi cikin group ɗinmu na VIP wato Halitta da kuma Dangin Ranga da dai shauransu suna da yawa don ba zan iya ambatansa a nan ba ga baki ɗaya, sai dai idan kun shiga cikin group namu na VIP za ku iya tarar da su ga baki ɗaya a domin kallon su. Insha Allah za ku yi mana magana kamar yadda na faɗa akan lambar mu wannan da suke fice akan screen ɗin pastor nan a domin ku shiga cikin group na VIP ku yi kallon ku cikin kwanciyar hankali ba tare da samun wani matsala ba. Sannan muna ɗora fina-finai ne zafafa masu kyau, to kada a bar ku a baya, hatta ko 'yan downloading da masu siyarwa da masu tura ta kwamfuta to kuma za ku iya mana magana ta lambar mu wannan wadda muka ɗora a domin ku samu ku riƙa business ɗinku normal insha Allah sai mun ji ku.